You said the room is New Delhi, right? Yes. It's New Delhi. Yes. Why they cover your face? New Delhi. New Delhi. New Delhi, Madrid. Yes, I'm around. I don't come. Are you back? Yeah, I'm back. Alright. How are you? Daddy. So this is true. I'm sorry. I'm sorry. This is true. What's that? This is true. So you can't stay in the house with my small daughter, I'm sorry. daughter of 9 years. I'm sorry. I'm sorry. I'm Mandy, sorry. you can't I'm keep her sorry. at home. It's temptation. Oh, hey. It's the devil's work. What have I done? My love. My love. What have I not done? My love, I'm sorry. Hey, what did Daddy, you do this? why are you coming back so soon? I've come back. It's so soon. You just traveled today and you're coming back so soon. Yes. Eh? My love, I'm sorry. It won't happen A again. girl of 9 years? It won't happen again. I promise. It won't happen again. Please. I'm sorry. I'm sorry, my love. Daddy, I'm the day before sorry. yesterday, she took me to one Wait, allow her to talk. You she said? took me to one hotel room. And one man stay in one room. Then she locked me in another room. Eh? Yes. They were discussing something and they locked the room. Mom, please allow me. No, to calm down. talk. No, calm down. No talk again. Calm down. Eh? No I'm talk finished. Oh. Madam, Even yesterday, she took me to another place. You see? even yesterday she took you to another place. Yes. No, that's not true. Hey, She took me to another place and a man, one man was discussing. Then she locked the room. You see? I'm finished. Oh. Madam. Really, I just, you see. Okay, I told you to keep your patience. I don't want you to talk much. I told you not to overtalk. You understand me? Yes. Because you are angry. So I don't want you to overtalk the way you are talking. Madam, Yes, I'm sorry. even if you are going out with a man, are you supposed to go with your 9-year daughter? No. So if you are living at home, you don't want people to know that you are living alone. You go with your daughter. Then you took your daughter to there. You hear what your daughter is saying? I'm sorry. Putting her in another room. I'm You so stay with a room with a man, locking her. Is it okay? No, it's not. Eh? It's not okay. It's not. It's not. I'm sorry. It won't happen again. My love. It won't. I promise. Hey. I'm sorry. See, anytime, come. How are you? I'm sorry. See, no, don't show the face like that. You hear me? Anytime your daddy is not at home, you know, daddy need to even take note now. Anytime your daddy want to go travel, and he want to take you there, daddy should get her a phone. That's it. Get her a phone. In fact, I think this settlement need to be it have to be, I don't know, it's left for you. I told this man that, because of the children you people have together, I am going to talk to him in order, no matter what you do, for me to settle you people and make sure you people dey all right. But this matter where this girl just raise mouth say you go out some other time, you go out yesterday, is that how you be going out with this girl, small girl? I'm sorry, babe. Wannan yarinyar a duk lokacin da mijinta ya yi tafiya, a lokacin da ta yi ƙoƙarin fita zuwa ta ɗauko yara daga makaranta, to tana sai ta yi amfani da wannan damar sai ta wuce hotel ta je ta biya kuɗin ɗaki, inda take gayyato maza kala-kala wanda suke zuwa suna aikata abubuwa waɗanda ba su dace ba da ita, suna biyan ta kuɗi. Wanda a lokacin da abokin harƙallanta ya zo, takan ɗaukan wannan ƙaramar yarinyar ta sa ta a wani ɗakin ta rufe, sai su koma wani ɗakin su je su sheƙe ayinsu. Babban abin takaicin shine a duk lokacin da za ta zo hotel ta kama ɗaki, kafin ta gayyaci mazajen da suke zuwa suna irin waɗannan abubuwan da ba su kamata ba, takan ɗaukan wannan ƙaramar yarinyar ne ta tafi da ita, wanda shekarun yarinyar shekara 9 ne.
shekara 9 ne kacal shekarun yarinyar. Ba ta tunanin yaro yakan iya riƙe abubuwa da yawa a lokacin da yana yarinta wanda har ya girma ba zai manta da su ba a matsayinta na uwa. Amma haka take ɗaukan yarinyar ta tafi da ita hotel ta kama ɗaki. Idan abokin karawarta ya zo sai ta canja wa yarinyar guri ta boye yarinyar a inda ba za ta san me ake yi ba, sai su koma ɗaya ɗakin su shege ayarsu. Dubunta ta cika ne, ka san kamar abin da Hausa suke cewa ne, rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Za ka daɗe kana yin abu amma rana ɗaya wani lokacin Allah yakan nuna ma shi Allah ne. Wato 'yan uwa, musamman matan aure, yana da kyau ku gane cewa a duk lokacin da kuka yi aure to ya kamata ku haƙura da duk wata rayuwa wacce bata dace ba. Idan har kun san ba za ku iya haƙura da zaman gidan miji ba to bai kamata ma ku yi auren ba, saboda shi aure kariya ne. Mai amfanin mutum ya aure kuma yana irin wannan abubuwa? Bai kamata ba. Da wannan ne nake cewa idan wannan ne karinka na farko shigowa wannan channel namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido, muna so ka taimake mu ba don mu ba, kai mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, kai mana sharing. Ta iya yiwuwa waɗansu mutanen da dama su gani su ya zama sun yaɗa wannan bidiyon ya faɗakar da su, sannan ya wa'azantar da su, sannan ya hankaltar da wasu. Waɗansu ma waɗanda suke da niyyar aikata irin waɗannan abubuwa daga cikin matan aure, ta iya yiwuwa ganin wannan irin bidiyon ya sa su ji tsoro su fasa. Kaga kai ma ka ba da gudunmuwarka sosai wajen daƙile faruwar barna. Kar ku manta, yawancin labarin da muke kawo muku a wannan channel namu mai albarka labarurruka ne waɗanda ba na ƙanzan kurege ba, ba na ƙirƙira ba, ba kuma content creator ba. Labarurruka ne na gaskiya da suke faruwa muke ɗaukowa muke kawo muku. Da mun fara ne ba ma saka muku faifan bidiyo, daga baya muka yi tunanin cewa yana da kyau mu dinga kawo muku mu dinga sa muku faifan bidiyon domin ku gani da kanku. 'Yan uwa, duniya ba matabbata ba ce. Kar ka sake mutum ya baka amana ka ci amanarsa, musamman wanda ya aure ki yake kula da ke, kuna ma da 'ya'ya da shi. Wannan shine takaitaccen abin da nake so na nusantar da mutane. Sannan a cikin wannan faifan bidiyo da na saka muku wanda yake da tsawon minti 5, na tabbata da yawa daga cikin al'umma maza da mata za su faɗaka sosai, za su hankalta, domin kukan kurciya shi jawabi ne. Kar a manta a danna mana subscribe, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, a yi mana sharing, a taimake mu a yi mana sharing. Idan kai sacin ɗin channel ɗinmu wanda yake a dandalin Facebook, ka rubuta Gidan Ɗan Ligido, za ka ga channel ɗinmu kai following ɗinmu. Idan kuma a dandalin YouTube ne, ka yi sacin ɗin Gidan Ɗan Ligido TV, ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, ka yi mana sharing. Ta wannan hanyar ne kaɗai muke buƙatar taimakonku ba don komai ba. Sannan rubutaccen saƙonku comment yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin yana da kyau muna so mu ji shawarwarinku ko zumunci a sada shi a cikin comment section. Sannan muna wa kowa fatan alkhairi tare da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa muna daga cikin 'yantaccen bayan da Allah zai wa afuwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa mu gana baɗin baɗaɗa. Allah ya yafe mana gabaki ɗayanmu. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kar ku manta da sunan channel ɗin namu, Gidan Ɗan Ligido TV. Labari ba na ƙanzan kurege ba, labari na gaskiya da gaskiya domin faɗakarwa. Na gode, sai mun haɗu a wani bidiyon insha Allah.